sha Allah za a daga yausan da su Allah kuma Allah za shi ga wannan Allah kuma insha Allah insha Allah mun sani ba saurara ta zagaya hako da rawa ta tafi karamar ta je shago da shedu kwata aka dau hanya daga cikin shedu kwata da kuma kuma shago da zuwa dubbe aka dauko daga sanyawa zuwa tawuga da kuma aka dauka daga shago da zuwa sauri kuma wannan fatan ta hade har gurin dusa ta ƙara sako a karamar kuma shago muna jaddan wanda mu wanda ke Fulani ne makiyaya ne a babuwa yana mana wahala masu noma rani a gurin sai ka je ka sa aka yasa da mutum nan ka zo ka sake cewa da mutum nan bai zama yadda kake so ba a sake komawa a sake yasa mu ba ga mu wani abu sai mu ce mu mun kwace wannan kabo kai ka koma ka ga ko da shago ne ka shan abin da zaka mana ba sai a nan ba in ka kalli bangare na ci gaba dan kan aka dau mata aka ba su kekuna din da kekuna na kisinki injinan ban ruwa injina na na'urori na sanya ruwa da lemo da wanda za su sayar su samu jari aka ba mata awaki aka zo aka dau matasa aka biya musu aka wasu aka ba da scholarship bayan an ba da scholarship aka kuma zo aka ba da sponsorship so a garin kuma shawara kan tare da kuma sanata wanda kan ba abin da za mu ce ba sai dai Allah ya saka yau ci gaban Kano ta Arewa ya kai miliyoyi sarata tun da daga mutum zuwa wani sarata a Najeriya ya yi kowace kuna shi ba daga kan kaza a cikin karanci shekaru ne da ni ban taɓa jin wani sarata ya yi ba da kowace kuna shi ba sai kai mu ba abin da za mu ce ba sai dai mu kuma kuma mu kare kira da zuwa a mara wasu da tabbara ba option ba ne ba za ka yi ya zama dole da rishi a addinin shi kasance wani wani sunani idan ka ga mutum yana aiki ya kan mara mai wasu baya ya zama dole ba wai option ba ne mara mai baya ya zama dole so ayyukan da yake masu take mu al'umma kan tare wanda ta kawo ya zama dole mara mai baya girma sanata a yau magana da mai kuma ka duka kwana da su ce da ne mun ji an kaddamar da ka tsari na raba wa manoma taki a wannan kadan da ake a lokacin da gwamnatocin jihohi ba sa iya ba wa manoma taki ka zo ka ce gaba ɗaya Kano ka ba da taki Kano ta Arewa da ma Kano gaba ɗaya za a raba trailer 69 da trailer 600 ne to kuma gwamnatin tarayya ko gwamnatin jihar ta Ba, just go. Dauko ɗan mai karas abu mafi daɗi da mai girma wannan da mai girma sun tara ya ce duk wanda ya private university babu shi a ciki waɗanda suka je kawai makarantun gwamnatin jihar ko ta tarayya su kaɗai mai girma sun tara wannan zai buga maka tsananin san ko buƙata ta mai girma sun tara taimaka wa 'ya'yan talakawa wannan muke amfani da shi muke to sanin da shi muke wa Allah godiya muke kuma kare maka da godiya Allah ya kare ka Allah ya dauka ka wannan mutum ko muna kira ga dukkan da yake kawo tarewa da yan jihar Kano su ci gaba da yi masana ta da fatan mu ai Kano sabuwa ai Kano tarewa sabuwa domin dalilin da yasa ba magana mace ta siyasa yau kwanan biyu ina cikin wanda muka je aka ba wa yara matasa oba a ciki a kwayan karo ta rewa a kwayan kayan karo santar aka da to kaga ta kai lambar din da mai girma sanata ya ma'alumin kusa gama ba haɗe yaran mu na kan wuta ne wurin ba su aiki har mun dauko mun fara yin kan santar kuma za mu shiga kan in dai ka cancanta mai girma ba sanata zai ke ni shaida ne mun je a kwamitin tantance ɗalibai lokacin da mai girma sanata zai ba su mashina
zai ba su wani ko fito shi ya tsola shi aka ba a inji akwai local government din da muka ji da aka ji ana irin report din wanda ya dauka wallahi da cikin da su da dauka su dalibi aka buga mai kuma sun tace sai an bashi babar din sa shi ya ci shi Allah ya ba wallahi ana ji ana ganin ta da APC aka haka aka dauka kuma ya ci shi ya cancanta tun da dalibi ne ya bashi bashi akwai idan ka cancanta mai kuma sun tace mai ko dan wace tafiya kake za a tafi wannan shi zai nuna maka dama tsananan tunani a taimaka kuma kuma tsananan tunani ya kai nesa an kai ban go lokacin da za a ce harkar lafiya harkar ilimi harkar security an ce da siyasa dole ne a baki ilimi in ka cancanta a baki ilimi dole a kare lafiyarka in ka cancanta a kare lafiyarka ka kai kuma dan wace haka harkar lafiya ta dan adam girma sanata da sanda za a zo a yi asibitoci ko a yi wani tsari na lafiya za ta ba a kanin kayan ko baki ba ka cancanta ba kuma girma sanata saboda lokaci ni kai sauran masu magana na gabatar maka da wannan mutanen da suka fara jam'iyyar ka APC kuma za su dawo ta hannun ka za ka karɓe su don karɓar kuma shawarar jama'a su dawo ne. Wani ya gabata da kansa ni ne wani daga guri kaza tsohon kansila da kai wani shugaba da kai menene kai a jam'iyya ko a wani su ta wuce a ko ka taɓa yi ko yanzu ko kusa amma da Allah saboda yanayin lokaci da abin da za a yi shi a yi kuma a takaice. Assalamu alaikum.